Allah. Aboki na ya garin ne kwana biyu. Wallahi normal. Yau ka leƙo ni kenan. Wallahi na shigo area. Na ga su ta ne musamman tare ma duk ba su fito ba. Yanzu nan Musa dan yaro ma Aliyot kenan na a duniya. Yanzu nan shi ma goje na muka ya baggon. Mu dan tattauna. Ka san me ya kawo ni? Budurwa nake so kamar anguwan nan taku. Budurwa? Bare da gaske. Kaga ni fa da ka ganni nan. Ni inda haka unguwa ce ta 'yan mata ba na kula. Yanda na aje gemun nan biya bai kamata ce ina kula 'yan matan unguwa ba. Saboda raini ne. Wata ta ja min shi kamata ya ce mata na ita take ja min shi. Abokina ga wata mai dan kwari nan. To ya kwana da a ni ba rana ai in ka ga ka iya dan kai dan wahala ne. Malam lafiya, ni ba matar aure ne. Yawar Allah na gani ina so ne. Ina ce ma da aure na kana ce min wai za ka yi magana da ni? Ni ma kaina mijin auren ne. A gaskiya baka san darajar aure ba. Haka ma zaki faɗa? A baka sani ba. Ina ce ma matar aure ce ni.